Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa sashen shirye-shiryenmu. Yau shirin namu ne zai magana akan abubuwa guda 5 da mataye suke bukata a gurin mazajensu. Muna muku maraba da zuwa Hausa Productive. Burinmu shine mu tunasar da ku abubuwan da baku sani ba ko kuka manta. In baku danna subscribe ba, to tabbas an bar ku a baya. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Kowace mace tana da bukata a gurin mijinta ko kuma a wurin abokan tarayyarta. To amma idan ana maganar bukata, kowa da irin tasa a tsakanin mazan da kuma matan. To maza, shawara a gare ku, a kula domin samun jin daɗin zamantakewa da matayenku wanda ya dogara ne akan farin cikinta daga gare ka. Jerin abubuwa guda 5 da matan suke da bukata a gurin mazajen nasu sun haɗa da nuna mata soyayya, ma'ana duk mace tana so ta ji ana son ta. Yawan faɗan kalma I love you ba shine nuna soyayya ba. Abin da ya kamata ta dinga ganin soyayyar a fili, nuna mata kulawa, tausayi, jin kai da kuma damuwa da abin da ya dame ta. Nuna mata so ba abu ne mai wahala ba idan har ana son ta da gasken. Abu na biyu, ka dinga fahimtar ta gami da yafiya, ma'ana akwai lokuta da dama da matarka za ta yi maka kuskure. To ka sani dan adam ajizi ne, baya wuce kuskure a kowane irin lokaci. Idan har hakan ta faru, ya kamata a fahimce ta a matsayinta na mace kuma 'yar adam. Kada ka manta, dangantaka ba ta ɗorewa ba tare da an yafe wa juna ba. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Abu na 3, cikakkiyar hira, ma'ana duk lokacin da kuka kasance kuna hira da matarka, to kawai kada hira ta kasance a tsakanin akan 'ya'yanku ne ko akan aikinka ko kuma kawai yanayin gari. Idan har haka ce take faruwa a tsakanin hirarka da ita, akwai alamun samun matsala a nan gaba. Kamata yayi ku dinga hirar irin wacce za ta ba da damar ku fahimci abubuwan da zuciyoyinku suke ciki domin samun yadda za a dinga taimakawa juna ko warware matsalolin, samun kwanciyar hankali. Abu na 4, cikakken lokaci, ma'ana an san da cewar samun isasshen lokacin da zaka ba wa matarka da 'ya'yanka abu ne mai wahala, musamman idan ma aka yi la'akari da cewa kai ma'aikaci ne. Amma duk da haka ya kamata ka samu wararren lokaci domin yin hakan. Ka sani cewa bata lokaci tare da matarka ko da 'ya'yanka su ne farin cikinta kuma su ne farin cikinka. Abu ne mai matukar muhimmanci kasancewa matarka ce, auro ta kai, kada ka ɗauke ta a matsayin kawai uwar 'ya'yanka ce. Za mu dakata a nan. Kada a manta, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.